God. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Farko da sunan ilahu Ubangiji, roƙo nake yi kai min agaji, kogin yabo na fado kada in gaji, karaɗan basira ilahu Ubangiji, rera baituka na gun shugaba. Tsira salati ilahu mamallaki, karaɗawa manzo Muhammadu kaliki, alai sahabbai mabuɗin arziki, matan ma'aiki a saya kaliki, sun taimaka wa manzo na shugaba. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Ya Rabbi Allah kai mini sitira, komai gare ni kai ne fa ka kaddara, ka tsare ni sharin dukan wasu haɗira, ka hane ni barna ilahu da yumbara, domin mutuncin Muhammadu shugaba. Ya shehu Tijjani sarkin auliya, neman ka sallama ta mai zawiya, ni kai nake ta so shehu iya wuya, karaɗan basira shehu a zuciya, zan wake manzo Muhammadu shugaba. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Barhamin ya su gausin duniya, ƙaunar ka ta sa a nemi ni jarmiya, ya shehu na zo da ɗa mini juriya, ere da begen gakar in sha wuya, domin masoyinka annabi shugaba. Maula yana zo gaban ka sun kuye, kai ne ka san asirin da yake boye, ya shehu kai mallama na kai tsaye, cutar da ƙaunar ka ta gama mamaye, maula ni dai kai mini shugaba. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Labbai ka ya jinin annabi shugaba, abban su shahidin ya su ja gaba, ya da Mustapha kai na ta sa gaba, koren kiyama kai na ta sa gaba, domin isar gaban annabi shugaba. Labbai ka mai gidan Aisha shugaba, angon Zuwaira Muhammadu ja gaba, baban su Fatima kai na ta sa gaba, mai kyan wuciya Muhammadu shugaba, ni kai nake ta so annabi shugaba. Baban su Fatima annabi shayaba, ni ma Naziru annabi kai zan yaba. Ya mai gidan halitta ɗan Amina, ƙaunar ka ta fi farko hada ruhina, ga baituka na gare ka bibina, wallahi kai nake so ɗan Amina, abba da gayya Muhammadu shugaba. Wallahi shugaba na ba san ka ba, ka zarta annabawa ya shugaba, girman ka ya fi girma ya ja gaba, koren kiyama kai na ta sa gaba, ya ɗan Amina Muhammadu shugaba. Baban su Fatima annabi
annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba ya mai gidan Aliyu mijin Aisha na zo bara ta kaunar ka gaban na sha domin Abubakar annabi dan na sha na yi tawassali domin Aisha yarda cikin masoya in ta ci gaba ya sayyidul wara abban Fatima kakan yaman Hassan har da Husaini ma kai rabbana ya ba gausi barhama tekun yaban ka ya abban Fatima labbaika ya Muhammad ya shugaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba angon Khadija ya angon Mariya angona Hafsatu ya mai gaskiya angona Hafsatu hasken shiriya ga jinjina ta gare ka fahim daya ya mai gidan halitta ya shugaba abban su Zainaba annabi shayabo sirrin yabanka annabi na zo zubo yarje a ko'ina in tema yabo domin imamu Tijjani uban rabo ya sayyidul wara annabi shugaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba wallahi kai nake so ya shugaba ba zan so wani ka ba ya ja gaba ƙaunar ka zuciya ta fi wa uba wallahi shugaba na kai ne gaba ya sayyidul wujudi uban Zainaba ya shugaba ya Muhammad himdaya cuta ta ƙaunar ka ta cika zuciya ta kama bargo kashi har jijiya yau gashi na zo ina ta garauniya ya zanna ganka ya annabi shugaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba wallahi shugaba ni mai san ka ne sannan naziri ni mai begen ka ne komai kace da ni dan haka haka ne ba na musu da kai annabi haka ne ya sayyidul wara annabi shugaba nan zan tsaya cikin wannan shi'ira neman ka sallama angon kubura kai abuwa garin domin Zahara domin Aliyu dan ƴaƴan Zahara ya sayyidul wara annabi shugaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba suna na mai yaban abban Fatima Nasiru daga ya'u da na kattaba sabon garin tabarau ne wurin zama sannan muridi ga shehu Muhammadu ba gobari na barama shi ne uba Allah salati kayo ma bibuna alaika sahabbai ya ilahuna harafa da Muhammadu ban duka ruhina sashe wuce jani sabar hamana haɗa da shehi Muhammad shugaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai zan yaba baban su Fatima annabi shayaba ni ma nazira annabi kai